أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. yau Laraba 28 ga watan goma shekaran 2020 a yayin da muke zaman fikihu yau zama na 7 ko a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta kare martaban manzon Allah da haɗa kan al'umman musulmi zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ahlul baiti safinatun najati foundation asnaf. A ci gaba da ko kuma ƙarin bayani game da karatun alwala da muka yi, abin nan mun yi bayani da cewa yajibu gusulul wajihi ko min a'lal jabahati. In an zo wanke fiska ana farawa ne daga abin nan saman goshi, an gane ko daga nan mafitan gashi zuwa ƙasa, za a wanko shi ne zuwa ƙasa zuwa can ƙarshen haɓa. Sannan abin nan faɗinsa kuma faɗin inda ake wato tsawon ne daga mafitan gashi goshi daga can mafitan farkon gashin kai daga goshi za wanko zuwa ƙasa har zuwa haɓa. Sannan faɗin shi kuma shine abin da abin nan wusta yatsan nan ta tsakiya da ibham wannan babban yatsan, to abin da suka iya covering haka shine faɗin, an gane ko? To sai walau lam yaghsil hatta shay'an yasiran min hadha al-miqdari kana al-wudu'u batilan. Wannan kwatanci da aka yi daga mafitan gashi zuwa haɓa nan ƙarshen haɓa kenan, sannan inda yatsan wusta da ibham babban yatsa za su iya covering haka, to in har bai kai haka tsawon ba ko faɗin bai kai yadda aka faɗi ba, babu alwalan. Kana alwudu'u batilan, alwalan ɓatacce ne, wali ajili an yatayaqqana min ghusli hadha al-miqdari kullihi yajibu idkhalu shay'in min atrafihi fil ghusli aidan. To don kada mutum ya samu kuskure, ka je ko tsawon bai kai inda ake nufi ba ko faɗin fiskan bai kai inda ake nufi ba, to don gudun kuskure ana so in ka ɗauko daga goshi ɗin ka wanko har zuwa ƙarshen haɓa har zuwa abin nan kaman ƙarƙashin shi kaɗan zarce. Sannan faɗin ma ana so ka ƙara faɗin, kana iya wanke faɗin fiskanka gaba ɗaya haka dai gaba ɗaya don ya zamanto ba a samu kuskure ba, an gane? To yajibu alaihi gusulul wajhi wal yadaini bi haythu yasilul ma'i ila al-jildi. To dole ne a wurin wanke fiska da wurin wanke hannaye biyu, dole ne mutum ya tabbatar da ruwa ya taɓa fatan jikin shi. Fa in kana hunaka mawani'un
yajibu alaihi izalatuha idan akwai wani abin da zai iya hana ruwa ya taɓa fatan jikin shi kaman ko ya sa wani leda haka a fiska ko a hannu wanda zai hana ruwa ya riski fatan jikin shi to wajibi ne ya cire. To, ko da tunani yake cewa yana gani kaman akwai wani abu da zai iya hana ruwa ya taɓa fatan jikin shi, to ya kamata ya tabbatar da an cire abin ko kuma ya tabbatar da babu. Ya zamanto baya shakka da ya zuba ruwa a fiskansa ya tabbatar fatan jikinsa ne, idan ya zuba ruwa a hannu zai wanke ya tabbatar fatan jikin shi ne, ba wani abun da ya rufe shi. To sai sahibul lihiyatin ladhi tazharu basharatu wajhihi min wara'i sha'ari lihiyatihi yajibu isalul ma'i ila basharati wajhihi inda wudu'i. To, mutum mai gemu wanda ke da gemu wanda gemu ba mai kauri ba ne, yana da gemu amma ana ganin abin nan fata irin na ɗan gwari haka kaga shi ba gemu ba gemu ba ko to to kamar nashi to in ya zuba ruwa to kaga dole ne ya bari ruwa ya taɓa fatan tunda ba gashi sosai an gane ko to amma idan lam tazhar yakfi ghuslu shari wahadahu amma idan gemun yayi yawa da ba a ganin fatan da ke ƙasan gemun to in ya wanke gemun ya wadatar, in ya wanke gashin ya wadatar. Wala yalzimu isalul ma'i ilal basharati bai lizimce shi ba ruwa ya kai ga fatan jikin shi, ba dole ba ne ruwa ya kai ga fatan jikin shi, insha Allah. La yajibu gusulu dakilil anfi wal miqdaru min ash-shafataini wal aynaini alladhi la yura inda ghalaqihima. Ba wajibi bane shigar da abin nan, ba wajibi bane wanke cikin hanci, ramin hanci. In ka zo wanke fiska kawai haka za ka zubo ruwa ka gangaro da shi zuwa ƙasa, ba dole ba ne ka wanke cikin hancinka, sannan leɓenka da idonka duk inda in an rufe ba a ganin shi, in ka rufe baki inda ba a gani in ka rufe baki, da kuma in ka rufe ido inda ba a gani, to ba dole ba ne wanke gurin, ba sai ka buɗe bakinka ruwa ya shiga ba, ka gane leɓenka kawai haka yana rufe yayi, idonka ma haka ne ba sai dole ruwa ya shiga cikin idonka ba. In ka rufe ido inda ba a gani, inda ake gani bayan ka rufe ido shine wajibi ruwa ya wanke. Ba dole ya ka zuba ruwa cikin ido ba. Yajibu gusulul yadil yumna ba'da gusulil wajhi min almirfaki ila ru'usil asabi'i. To bayan an gama wanke fiska, to wajibi ne a wanke hannun dama, kuma wanki yana farawa ne daga gwiwan hannu, shine mirfak, yana farawa ne daga gwiwan hannu zuwa can ƙarshen yatsu. An gane, za a wanke ne har zuwa can kan yatsu, can ƙarshen yatsu, ba a dakatarwa a nan wuyan hannu, sai an wuce da wankewan zuwa ƙarshen yatsu. Summa yajibu gusulul yadil yusra ba da zalika ala hadha nahwi, shi ma hannu hagu dole ne a wanke shi a haka daga nan gwiwan hannu ko to sai a gangaro da ruwa har zuwa ga ƙarshen yatsu, ba tsayawa a wuyan hannu.
yajibu gusulul wajhi wal yadaini min al-a'la ila al-asfali, wajibi ne wanke fiska da hannaye biyu daga sama zuwa ƙasa. Mana in ka zo wanke fiska za ka faro ne daga sama, mana daga saman goshi nan mafitan gashi, daga nan za ka fara ka wanko zuwa ƙasa. Haka kuma hannu in ka zo wankewa, an gane ko daga sama gwiwan hannu za ka wanko zuwa ƙasa, ba a farawa daga ƙasa zuwa sama. Walau ga salaminal asfali ilal a'ala batala wudu'uhu, in mutu ya faro daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama, alwalansa ta ɓaci. Ka zo wanke fiska sai ka faro daga gemu zuwa can goshi, ka wanke zuwa sama haka, alwala bai yi ba. Ko ka zo wanke hannu ka faro daga kan yatsu zuwa gwiwan hannu, bai yi ba, daga gwiwan hannu za ka gangara ƙasa. Haka kuma daga goshi za ka gangaro ƙasa. To, idza ballala yadahu wa masaha ala wajihi wa yadahu, fa in kanatil abin nan rutubatu bi mikidarin yukalu anhu innahu gasalahuma kafa dhalika. Idan akwai danshin ruwa a hannun shi, an gane ko? Abin nan, idan akwai danshin ruwa a hannun shi, sai shafo fiskansa da danshin ruwan nan, kuma ya abin nan, da danshin ruwan ya shafo fiskansa da danshin ruwan, to in har danshin ruwan nan da ya shafo fiskan shi da shi yana da yawan da za a ce ya wanke fiska, to yayi, wannan ya wadatar, ba sai ya cika hannu da ruwa ya kwarara a fiska ba. An gane, in dai har za a kalle shi a ce ya wanke fiska, ba za a ce ya shafa fiska ba. In dai ba za a gan shi a ce wani ya shafa fiska ba, ya wanke fiska, to ya yi, ko da ruwan ba mai yawa ba ne a hannun shi. Yajibu gusulu mikdarin min a'lal mirfaki liyahsila lahu al-yaqinu bi annahu gasala al-mirfaka kamilan, kuma wajibi ne ya wajaba mutum in ya zo wanke hannu ya ɗan zarce gwiwan hannu zuwa sama kaɗan don ya tabbatar da bai rago komi ba daga gwiwan hannu, sai ya ɗan ƙara don ya cire shakka, don ya tabbatar da ya wanke daga gwiwan hannu har zuwa kan yatsu bai bar ko ina ba. Amma kai yanko daga gwiwan hannun daidai, ba mamaki ɗan wani abu kaɗan ya ɗan yanke ciki zuwa sama wanda ruwa bai taɓa ba, to ka an samu matsala, to sai ka ɗan ƙara zuwa sama kaɗan. Idza gasala kaffaihi ila al-ma'asami qabla ghusl al-wajhi kama huwa al-mu'tadu thumma tawadda'a wajaba an yaghsila yadahu hina al-wudu'i ila atrafi al-asabi'i falau ghasalaha ila al-ma'asami yabtulu wudu'uhu. An gane, idan mutum ya zo zai fara alwala sai wanke hannu da hannu haka zuwa wuyan hannu, wrist, irin yadda aka saba din nan, ka mutum zai ɗabi ruwa ya fara wanke hannu kafin sa ruwa hannu a cikin ƙwaryan ruwa. To idan ya riga ya wanke hannun shi su yatsu duka da tafin hannu zuwa wuyan hannu kafin ya fara alwala, to in ya zo in alwalan shi ya kai inda zai wanke hannu, ba an ce daga gwiwan hannu zuwa ƙasa ba, to zai wanke ne har zuwa ƙarshen yatsu, bai cewa tun da na riga na ɗan wanke ɗazun barin tsaya a wuyan hannu, in yi haka alwalan shi ya ɓaci. To, fil wudu'i al-ghaslatul ula lil wajhi wal yadaini wajibatun, a cikin alwala wankin hannu na farko, wankin fiska da hannaye biyu, wankewan farko
wajibi ne, an gane ko? Wankewan farko wajibi ne, kuma ya fi kyau mutum ya bar na biyun, kar ka yi so biyu, ya fi kyau, kar ka yi so biyu ya zamanto so ɗaya ka wanke. Wa ammal abin nan gaslatu salisa fa idan fa haramun, to ya fi kyau ne ya zama so ɗaya ka wanke, amma in ka wanke so biyu alwalanka ya yi, amma na uku zuwa sama haramun ne kai haka. An fahimta ko? Haramun ne kai haka. So, in ka ɗebi ruwa ka zuba a fiska daga sama ka gangaro da shi zuwa ƙasa, yanda aka yi bayanin nan ya wadatar, amma ka sake ɗebo ruwa kuma na biyu ka wanke ya yi, amma ba a cika son haka ba. To, amma ka ƙara na uku ka yi haram. An gane ko? Wal muradu min al-ghaslati al-ula huwa ma yaghsilu tamam al-adwi sawa'an bi qabdatin wahidatin min al-ma'i aw iddati qabdatin fa innahu inda ghusli tamam al-adwi bidhalika tu'addu ghaslatan wahida. To abinda ake nufi da wanki ɗaya, an gane abinda ake nufi da wanki ɗaya a alwala shine wankin da ya game dukkan inda aka wanke. Yanzu kaman ka zo wanki hannu misali, sai ka ɗebo ruwa ka zuba a hannun dama daga saman gwiwan hannu ko sai ka gangaro da shi, amma kuma sai zamanto baka iya ka wanke duka hannun duka da wannan ruwan ba, sai zama akwai inda ruwa bai taɓa ba, in ka sake ɗebo ruwa sai ka wanke ka zuba na biyu ko zuwa ƙarshen yatsu, sai ka ga har yanzu akwai inda ruwa bai taɓa ba, in ka sake ɗebowa ka zuba, to ko so nawa kake ta ɗebo ruwan ba laifi. Amma da za ka ɗebo so ɗaya ka zuba ya zama ɗayan nan ya wanke hannun duka ba inda ya rage ruwa bai taɓa ba, to na biyun ba a so, amma kai alwalanka ba laifi. Amma kai na uku ko fiye da haka to ya zama kayi haram. An gane ko ba a son haka, ya zama kayi haram. To amma ko da so biyu ne ko so uku ko so nawa ka ɗebo ruwa ka zuba akan gaba, in dai ruwan da kake ɗebowa bai gama wanke inda kake wankewa ba ne, babu laifi. An gane bambanci ko? Yawa, wannan ya zamanto baka riga ka yi abin da ake nema ba. Tunda abin da ake bukata daga gwiwan hannu zuwa ƙasa ya zama ruwa ya shabi ya taɓa ko ina ka wanke, sai zama akwai inda ruwa bai taɓa ba, to in ka ƙaro ruwa ka ƙara zuba ba laifi, in ka sake ƙarawa ba laifi in akwai inda bai wanku ba. To in dai za a ce ka wanke shi ke na yi wanki ake yi, kaga gashi ka ce ba zai iya shafan wurin ba, kaga ya yi shafa kenan. Da ka ce ba zai iya wanke wurin ba. Ba da gusulil yadaini yajibu mashu muqaddamin ra'asi bil balalil mutabaqa fil yadi min al wudu'i. Bayan mutum ya wanke hannaye biyu ko bayan mutum ya gama wanke hannaye biyu, to ya wajaba mutum ya shafa daga farkon kai, abin nan mutum ya shafi, ya wajaba mutum ya shafi kansa da danshin ruwa da ya rage a hannunsa na alwalan da ya yi, ba a zuwa ɗebo sabon ruwa. Inda ka gama wanke hannun dama ka wanke hannun hagu, to danshin ruwan da ya rage a hannun dama
sai ka shafa kai da shi, ma na hannun hagu ne ba laifi, za mu gani a gaba. An gane ko? Sai ka shafa kai da shi. To, sannan an fi so shafan ya zama da hannun dama ne, tun da yanzu wuri ɗaya za a shafa. Kuma akwai danshin ruwan alwala da ya rage a hannun dama, akwai wanda ya rage a hannun hagu, a tafin hagu akwai a tafin dama. Tun da ka wanke hannun dama, ka wanke hannun hagu, akwai danshin ruwa a tafin dama, akwai a hagu. To, an fi so ka yi amfani da na hannun dama ne ka shafa kai. An gane, wal afdalu an yakuna min al'a'ala ilal asfali, kuma abin da aka fi so shi ne ya zamanto daga can sama zuwa ƙasa, ba daga goshi zuwa can tsakiyan kai ba, a'a daga sama yawa, a'a ba ƙe ba a zuwa ƙeya, yawa, daga nan haka sai a jawo shi, an fi son haka. Walakin la ishkala lahu aksun, amma idan ya yi daga goshi kuma zuwa gaba babu laifi. Kaga saɓanin wanke fiska da hannu, kaga shi wanke fiska an ka faro daga ƙasa babu alwala, wanke hannun ka faro daga ƙasa babu alwala, bai yi ba. Amma shi shafan kai an fi so ka faro daga tsakiya daga can kai ka gangaro goshi, in kuma ka faro daga goshin ka haura yayi. An gane bambancin su ko? To ai mashun minal asfali ilal a'ala, babu laifi ka yi shafa daga ƙasa zuwa sama, in kai haka yayi. To, a muƙaddamun ra'asi, fauƙal jabini, huwa makanul masihi, nan farkon kai da nan goshi, matsayin gashi, to nan ne wurin shafa, falau masaha biyadihi, abin nan, ayya mikdari, abin nan mikdari min hadal ƙasami kafa. To, idan mutum ya shafi kowane irin abin nan, kowane irin mikdar, kowane gwargwado mutum ya samu ya shafa yayi. An gane ko? To, amma abin da aka fi so shine mutum ya shafi an yamsaha bi mikdari isba'in tulan, sannan wa ardu salasi asabi ardan, sannan mutum abin da aka fi so shine in ka zo shafan kai kar ka kasa tsawon yatsa, kamar haka misali, kun ga tsawon yatsa, to tsawon yatsa kenan ba, kamar haka inda ka taɓa ɗatsun nan ka yi daidai. So tsawon yatsa haka, kun gani, kun gan ka kwantar da shi ya kama daga nan ɗin zuwa goshi, matsiran gashi, to kaga an fi so kar ya kasa tsawon yatsa, so mutum ya yi haka zuwa nan. An gane, sannan a faɗi kuma kar ya kasa yatsu uku, faɗin yatsu uku kamar haka, aga haka faɗin yatsu uku. An fahimta? Kada ya kasa haka. To, ya juzul masu ala jildatin ra'asi, awi sha'arin nabiti alaihi, amma man kana sha'aruhu kasifan, ana iya shafa akan fatan kai, ana kuma iya shafa akan gashi. An gane ko? Kamar ni haka zan iya shafa haka akan gashi, kamar kai ma, amma kaga ɗan gwari da ya ajiye gashi kamar abin ka gani, to nashi ya zama kasifan, wanda gashin shi ke da kauri
wa tawilan kuma yake da tsawo, ko bi haisu idza mashatahu in sadala ala wajehi, ta yanda in ya tsefe gashin zai zubo a fiskan shi. To kaga aka ce ka shafa ko ka wanke fiska daga mafaran gashi, ko ka shafa daga mafaran gashi, kaga mafaran gashin ka kila gashin ka ya zubo har kan hanci, kaga ba za ka shafi kai daga kan hanci ba. An gane ko? To shine ya ce wanda ke da wannan irin gashin, aw alama wadhi'in ukhra, ko kuma ya taje zai zuba a wani gefe daban, ko min abin nan min ra'asi daga kansa, to wajaba an yamsaha alaman biti sha'ari, to wajibi ne yayi shafa daga can matsiran gashi. An gane, daga can ƙasan kai sai ya dubo farkon gashi a nan zai shafa. Tun da gashi ya yi yawa ba zai ɗora hannu kawai a kan gashi haka ya yaka ba, sai ya nemo can ƙasa, tun da kaman naka ko nawa haka, kaga akwai gashi amma yi ga fata, akwai ɗan fata ko to to kaga injiniya ma haka, kai mafi yawan mutane dai amma wasu sun yi dakon gashi, to kaman muka yi haka yayi, amma kaman masu gashi yayi yawa ɗin nan, to sai sun sa hannu sun nemi abin nan matsiran gashinsu. To wal a hasanu dai an yaka shifa an abin nan mafuraki sha'arihi qabla wudu'i, ya kamata kafin ya fara alwala ya nemi inda abin nan maraban gashin shi yake, mana ya gyaggyara ya samu inda zai shafa kafin ya shiga alwala. Ba wai yana ciki alwala ya zo shafan gashi sannan shafan kai sannan ya fara neman ina gashin ma ta ina zan shafa. Ko? To, hatta yamsaha ba'da al-firagi min ghusl al-yad al-yusra mambita sha'arin ra'asi, har ya samu ya shafa bayan ya wanke hannun dama a hagu, ya samu ya shafa daga mafitan gashi matsira na kansa, ko au jildatar ra'asi bisuhulatin, ko kuma yanda hannun shi zai samu ya taɓa ainihin fatan kan cikin sauƙi. An gane, kafin ka shiga alwala ka yi yanda za ka iya samu ainihin fatan kanka cikin sauƙi in ka zo shafan kai tun da gashi ya yi yawa, ko? To, kaga sai ka tono kenan, ko? To, sai aka ce, an fahimci wannan? Kowa ya gane wannan, ko? Mu da ba mu da gashi da yawa ba mu da matsala, ko? To, amma wa'yannan masu gashi da yawa, to bayin haka kawai ka wuce. Dole ne ka samu yanda kai ka ɗan wawware gashinka yanda hannunka zai taɓa can ƙasa ka shafa, amma gashin ba yawa ko kan gashin ka shafa yayi. An fahimci bambanci, ko? To, ba da masihin ra'asi yamsahu bi nafsil abin nan balali almutabaqqa fil yadaini abin nan zahar alqadamaini min ru'usil asabi'i ila qubbatil qadamaini. To bayan mutum ya shafi kai, an gane, bayan mutum ya shafi kai, to wannan danshin dai da ya rage a hannun shi ba zuwa ɗebo sabon ruwa, wannan danshi dai har yanzu da ya rage a hannun shi, shi zai shafi ƙafa da shi, daga can farkon yatsun ƙafa ake fara shafowa. An gane ko? Daga can farkon yatsun ƙafa, can kan yatsun ƙafa za a fara shafowa har zuwa nan mahaɗan dudduge. An gane ko? To, daka mustahabi ne an so mutum ya yi shafan har zuwa daidai gurin duddugensa. An fahimta ko?
daga kan yatsu har zuwa dudduge mustahabbi ne kai haka. To min haisul aradi yakfil masuhu bi miqdari usbu'in, ta ɓangaren faɗin inda ake son shafan ya taɓa ko ya kai, to faɗin yatsa ɗaya ya isa. Kun fahimta ko? Faɗin yatsa ɗaya haka in ka yi shafa da shi, ya wadatar ka yi shafa da ake nema. A ƙafa, faɗi, an gane, sosai ka faro daga kan yatsun ƙafa haka, ya zama bai kasa faɗin yatsa ɗaya ba haka da ka jawo, ka yi shafa da shi. Walakin al-afdal, amma mafi kyau dai an ya kuna bi mikidari salasi asabi'in, ya zamanto faɗin inda ka shafa bai kasa yatsu uku ba, faɗin yatsu uku ba, wannan mustahabbi ne, amma farilla dai da ake nema kar ya kasa faɗin yatsa ɗaya. An gane ko? Wal afdalu wanda ya fi kuma gaba ɗaya shine mashu tamami zaharil qadamaini bi tamami batinil kaffi, shine mutum ya shafi doron kafansa, ya shafi doron kafansa da dukkan tafin hannunsa. Ka gane, farilla wanda dole ka yi shine kada ya kasa faɗin yatsa ɗaya, amma kuma an so ya zama ya kai faɗin yatsa uku, amma mafi kyau ka ga wannan nan farkon tafin nan sai ka yawa kamar yadda bawan Allah nan yayi, sai ka ɗora shi akan farkon yatsunka sai ka jawo shi, kaga duka tafinka gaba ɗaya ya rufe kafan ya shafa. Walau wada'a kulla kafahu ala zaril qadami thumma jarraha alaihi qalilan lakafa, to inda mutum zai ɗora tafin hannunsa duka akan kafan ko daga can wurin yatsa sai ya ɗan jawo shi kaɗan haka ya wadatar. Yajibu fi masihin ra'asi wa zahiril qadami an yamsaha yadahu alaiha, falau kanat yaduhu sabitatun wa harraka ra'asahu aw qadamahu min tahtiha fa inna wudu'ahu batilun. An gane ko? In ka zo shafan kai ko shafan ƙafa, in ka ɗora hannu haka a kai, sai ka bar hannunka shuru, sai ka yi haka da kai, bai yi ba. Hannu ake so ya yi shafa, ba kai ake so ya shafi hannu ba. An gane, sai zama kanka ne ya yi motsin, ba hannu ba. Ko da ka zo shafan ƙafa da ka sa hannu a kan ƙafa sai kai motsi ne da ƙafanka ba hannu ba, bai yi ba. Alwala ba bai yi ba. An gane ko? Walakin idza taharraka ra'asu awul qadamu qalilan fala ishkala, amma idan ka zo shafan kai, cikin shafan kan ka shafo hannu haka sai kuma kai yayi motsi, ba laifi. Amma zama hannu bai yi motsi ba, kai ne ya yi motsi, kaga kai ne ya shafi hannu ba hannu ne ya shafi kai ba. Kun gane bambanci yayi ko? Yajibu an yakuna mahallul masihi jafan, wajibi ne inda za a shafa ya zama busasshe ne. Kada ya zama akwai ruwa kanka na jike ne dama ka yi shafa, ko kuma kafanka na jike ka yi shafa, bai yi ba. Na'am. Na'am. Wanda ya wankan tsarki. Alwala. Ai, duk inda za a shafa in ya jike, busar da shi ake yi. Ka samu tawul ka busar da shi. An gane ko? In ma ƙafa ne sai ka ɗan busar da shi, ko kuma kana cikin allola sai ruwa ya zuba maka a ƙafa inda za ka yi shafa, ka gane? To sai ka sa ƙafa, wannan ƙafan dama ne ya jiƙa ko
sai ka sa shi ko annan haka kalli kafa na a ƙarƙashin tebur ka gane ko to sai ka yi haka kaga ka gogoge sannan sai ka yi shafan tambayan ka kenan kai mai ko sai ce wala yadurru idza kanat rutubatu qalila amma idan danshin kaɗan ne ba laifi yaman ya jiƙa da yawa ne sai ka busar da shi amma dai dan danshi ne kaɗan babu laifi an gane ko to bi haisu taglibu rutubatul yadi alaiha indal mashi in dai danshin hannu da za ka yi shafa da shi yarin jayi danshin da ke inda za a shafan to babu laifi yayi to idan lam tabuka rutubatun fi yadihi liyamsaha biha idan ka musamman lokacin hunturu to idan ka zo ka wanke hannun dama ka wanke hannun hagu to danshin hannun da aka yi shafan kai ko sai zama kafin ka yi shafan kan hannun ya bushe ba danshi kuma to amkanahu akhadhu abin nan rutubati min a'dha'il wudu'il ukhra wa yamsahu biha sai nemo inda ke da danshi a gaban alwala sai shi taba wurin to wannan danshin sai ya shafa da shi an gane maybe akwai danshi a kan shi kafin ya shafa kafa hannu ya bushe sai koma ya taba danshin da ke kan nan yayi shafan kafa da shi an fahimta ko a koma ɗebo sabon ruwan nan ne ba a yi walakin la yajuzu lahu an ya'khudha rutubata min al-khariji bai halatta gare shi samo danshi daga wajen gaban alwala to fa in kana fi yadihi rutubatun bi miqdari masihi ra'si faqat masahu biha idan danshin da ya rage a hannun shi wanda zai ishe shi shafan kai ne kawai to idan ya shafi kai da wannan danshin wa akhadha rutubata limasihil qadamaini min a'dha'il wudu'il ukhra sai koma sauran gaban alwala wanda ke da sauran danshi sai tabo wurin ya shafa kafa to yajibu an yakuna almashu ala jildil qadamaini to dole ne fa a yi shafa akan fatan dugadugai biyu kafa dole ne fatan kafa za a shafa fala yakfil mashu alal a jawaribi ba idan aka yi shafa akan safa socks safa bai yi ba walki za in aka yi shafa akan takalmi bai yi ba an gane ko illa fi halit taqiya sai dai a halin tsoro idan mutum yana cikin halin tsoro kuma in ya cire socks kafin ya yi shafa ko ya cire takalmi kafin ya yi shafa zai samu matsala to wannan ba laifi ya zama lalura amma in ba haka ba sai ka cire safa na yawwa sai ka share ruwan a'a ko na jikin silfa ko kuma ruwan da ya taba kafan kan nan sai ka share shi kafin ka yi shafa to amma kuma tun da silfa ne ai kaga silfa yan yatsu ne haka guda biyu ba zai jika kafanka gaba ɗaya ba kuma dama o tafi yake ai ba ruwanka da tafin kafa dama ba yanzu ba kai ka kwatanta mana shafan ba amma tafin kafa ne ji kiyaye ba sama ba a inda za a shafa kawai ke da matsala
tambayi kenan ko a'a inda za a shafa ne ba a son ya jike amma tafin kafa babin da ya haɗa ka da shi ka gane ko famfo ya zama ba ruwanka ka gane ko saman da za ka shafa ne in ya jika dole ka share shi sai dai in damshin ba mai yawa ba ne yawa ya ce wa idza lam yastati kala alhidai aw aljawrabi li shiddatil bardi masalan aw alkhawfi min al-lissi wal wahashi wa amsali dhalika fala iskala fil masihi alaiha idan mutum gurin cire safa kuna ji idan ya ji tsoron cire safa ko takalmi gashi ya iso zai shafi kafa akwai safa a kafan shi ko takalmi to sai ya zamanto akwai tsoron in ya tsaya cire safa ko tsaya cire takalmi ya zamanto ko yana tsoron barayi ko abokan gaba ko kila lokacin da yake shafan nan yana alwala ne ya kusa ya shafa kafa sai aka ce kai ga barayin nan kusa sai karfi hali ya gama shafan shi to in yace zai tsaya kwance takalmi to sai ya shafa akan takalmin kawai yayi gaba an gane yayi to ko kuma yana cikin alwala ya kama takalmi zai kwance kenan don ya yi shafa a kan ƙafa sai hango wata dabba a guje wanda za ta iya hallaka shi sai ya shafa takalmin shi ma ya tsere alwalansa ta yi to da dai makamantan haka fala iskala fil masihi alaiha to ba laifi a yi shafa akan takalmi ko akan socks safa in an samu laluran haka ko sanyi an gane sanyi na iya sa a yi shafa akan safa ko kuma akan takalmi an gane ko yana tsoron in ya cire takalmin nan ya yi shafa a kafan shi wani sanyi zai iya kama shi yana da wannan laluran to ya yi shafa akan takalmin don kare lafiyan kanshi. To, fa in kana zahirul hiza'i najasan wajaba wad'u shay'in tahirin alaihi idan saman takalmin da zai yi shafa a kai sai zama akwai wani abu ƙazanta, to sai ya samu wani abu mai tsarki ya rufe kan da shi sannan ya shafa. An gane ko? To, walmasu ala dalika shai'i, abin nan ina yake, sai samu wani abu ko ya ɗora abu mai tsarki sai ya ɗora a kai, sannan sai ya abin nan sai ya yi shafa akan abin da ya ɗora akan takalmin, ba ainihin takalmin ba. To, idza kana zahiru qadamihi ko a mutanajjisan walam yastati tatahiruhu ko walam yastati tatahirahu bil ma'i to idan saman kafan shi akwai najasa haka an gane kuma bai iya tsarkake wannan najasan da ke kafan shi da ruwa an gane musamman mu ce ko yana da wani ciwon da in ruwa ya taba kafan shi ciwon zai tashi ko kuma wani abu da zai faru da shi in ya taba kafan da ruwa ko kuma bai da ruwan da zai iya wanke wannan najasan da shi kuma ga najasan akan kafan shi kuma gashi zai yi shafa cikin alwala yake an gane ko to sai ya samu wani abu wa za a shay'un tahirun ala qadami sai samu wani abu mai tsarki ya dora akan kafan shi ya rufe najasan wal masu alaihi sai yayi shafa akan wannan abu mai tsarkin summa ya tayammamu ba da zalika sai ya tayammama tunda tayammama ai ba a taba kafa
fiska ne da hannu, to sai taimama ya je yi ibadan shi. Na'am. To, da yake kai baƙo ne ba karatun wanke ƙafa ake yi ba, ka gane, maganan shafa muke yi, a alwala ba a wanke ƙafa. Ya buɗe baki ya ka gane wanke kafa a alwala ba ƙura'ani ba ne, wasu malamai ne suka kawo shi. Ya zo a cikin Sahih Buhari, Anas ɗan Maliki ya ce babu abin da muka tarar manzon Allah yana yi na addini wanda ba a canza shi ba. Sahih ba mun karanta hadisin annan ba, mun fito da littafin. Ko sai aka ce hadda sallah, ya ce sallah ma kun batta, sallah ma ba kun canza abin da kuka canza a ciki ba, so ba abin da ya rage ba a canza ba. Son ka duba Qur'ani, fagsilu wujuhakum, ku wanke fiskanku wa aidiyakum ilal marafiki, kaga yace ku wanke fiska, ku wanke hannayenku, sai ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kanku, mashun, sai ce wa arjulakum, da kafanku, ku shafa kanku da kafanku, yace ku wanke fiska da hannu, ku shafa kai da kafa. So sai aka canza aka ce kafa ma wankewa za yi don dai a kawo canji a addinin manzon Allah. So wayan na muke ta rusawa mu ba a wanke kafa. A'a, ko a yanzu in ka zo alwala ka wanke hannu, ka kurkure baki, ka shakarwa hanci, ka kunni sai an zo kai ko? To in kai wayan nan duka ai duk bai shafi alwalanka ba, tun da dama baka fara ba ko? To, in ka zo fiska ai ƙura'ani a nan alwala ya fara, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, Allah ya ce in kun zo sallah to ku wanke fiskanku, kaga ƙura'ani daga fiska alwala ya fara. Sannan a masu cewa sai an wanke hannu an wanke kuskuren baki sun ce sunna ne yayi. Kaga ba dole ba ne, sun ce farilla daga fiska ne, kaga na Allah kenan. Kuma mazhaban malikiya sun ce abin nan za ka yi niyya ne indal wajihi, za ka yi niyyan alwala ne in ka zo wanke fiska, a to wanda kai a baya me? Kaga su ma sun yadda cewa alwala dai a fiskan nan ya fara, kamar yadda ka fahimci karatun yanzu ko? So, ko babu canvas a ƙafanka, doba mai tambaya, ko babu canvas a ƙafanka, shafa za ka yi wannan kwatance da muke ta yi tun ɗazun yadda ake shafa da sauransu, to shafa za ka yi kawai, za ka shafa saman canvas ɗin ne, shi ne alwala. Yanzu kai baka gani ba an ce idan ka sa hufi, ko? An ce in ka sa hufi, ka yi alwala ka sa hufi, an ce in ka zo sake alwala, za ka yi shafa ne a kan hufin. To, ina ka samu shafan, in ba ƙura'ani ba ne. Ya gani. Sannan malaman sunna da yawa mun karanta nan aiko, Alfaharu Razi ya kawo a cikin tafsirinsa bayanan malaman sunna da yawa da suka ce duk wanda ya wanke kafa bai da masalla, shafa aka ce ai. Malaman sunna fa sun ce shafa ake yi, wasu malaman sunnan kuma suka ce a wankewa za a yi, wasu malaman sunnan suka ce in ka shafa ka wanke,
kaga su ma dai sun ƙi yadda wankewan ne sai suka ce ka fara shafawa sannan ka wanke. A'a, me ya kawo duka biyu, ya kamata ɗaya za a samu aiko? To amma sun san shafan ne, amma daga baya an canza zuwa wankewa, kuma ba su son su kore wanda aka canza, sai suka ce ka haɗa ka yi duka biyu. Wasu malaman sunnan suka ce a'a ka zaɓa. In shafa ka fi so ka shafa yayi, in wanki ne ka wanke yayi, akwai zaɓi son ka addini. Wanne ne Allah ya ce a yi? Ba inda Allah ya ba musulmi dama ya zaɓi abin da ya ga dama a addini, kuma da muna da zaɓi, da muna da dama mu zaɓi abin da muke so mu yi, da bai aiko annabi ba. Ko? Tun da annabi ai ya zo ne gaya mana yanda ake yi. A to sai aka ce a kai ka je ka yi yanda ka ga dama, kaga zuwan annabi bai yi amfani ba. An gane? To a takaice kai ba wanke kan ba za ka yi ba, shafa za ka yi. In laluran haka ya kama. Na'am. A ba komi. Shi ma kunni, an riga an shiga alwala, ka gane, to sai ka sa hannu ka shafa kunni, kaga kaman ka haɗa kunnin da fiska ne, ba sa ka ba dai, amma to ya za yi. To ba ka yi ba laifi, ba laifi. Amma dai yana da kyau a san cewa bai cikin, tun da abin da ƙur'ani ya gaya mana fagasilo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, shikenan bai ambaci. Ba za ka sun ce ka manta kunni. A'a, ai dama in ka manta kunni ko kurkuren baki ko shakan hanci, dama in ka manta shi bai shafi alwalanka ba, sunna sun ce ka je ka yi sallanka, ko kuma ka riga ka yi sallah ne ma ba komai. An gane ko? Da na hagu ake shafan kai da kafa to ka gani kuma ko ka je wani karatu prof ina ganin zaka je hakura da kunnin nan ko karatu ne gaskiya ne okay tun da yatsa ne za sa a kunnin ko a yi haka ko ito amma ka san da yatsun nan za ka yi shafan kai okay kuma kaga za ka yi haka fa za ka shafa bayan ma ciki da bai ne ai kake yin haka wani shi sai haka duka yake prof an ce masu simahul uznaini wa batinaha zahiruha ne wa batinaha to ai su ba haka suke ka ce ka yi ba su ce ka yi haka ba kai zancen lumu'a ai kirkiro shi aka yi kirkiro shi aka yi inda za a samu lumu'a shine inda aka yi maka magana cewa fiska ya zamanto tsawon shi daga matsayar farkon gashi nan zuwa ƙarshen haɓa sannan faɗin shi ya zama wannan yatsa na tsakiya da babban yatsa ya zama ka iya yin haka to amma don kara ka bar lumu'an sai aka ce ka ƙara zamanto ka wanke faɗin fiskan gaba ɗaya ka fit da shakku an gane ko sai zance wanda ya yi sallah da lum'a babu sallah jisan da ya koma walau ba da ami walau ba da shari wani to ai masu lum'a kana alwala wani na leƙa maka kafa yana Allah Allah kana gama ya ce ka bar lum'a ka gani ka wanke kafa ya ce
to ba a wanke kafa, kuma duk wanda ya zama mai wanke kafa a alwalan shi bai da alwala kuma bai da sallah. Shi yasa dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jafaru Sadiq alayhi salam ya ce za ka ga mutum yana ibada shekara 60 shekara 70 yana sallah amma kuma bai da sallah. Ya ce saboda yana wanke inda Allah ya ce ya shafa. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, shi sai ya kama wanke kafa, to kaga magana ba magana. To sai dai kuma tunda malamai ne suka batar da mutane, to Allah mai tausayi ne. Gaskiya malaman nan sun cuci al'umma fa sosai sosai. Ai wazin da na ya mai sunan garin nan Takuti ko wazin da na yi jiya kenan, ga manyan malaman su shehinai duka a zazzaune. A'a, ba za su yi shiru ba, har addu'a suka yi ta mini Allah ya banni, Allah ya tsawaita rayuwana, saboda kai har ma babban gaba ɗaya da tejon ya yi min tambaya na masa bayani, babban malamin ya yi tambaya. Suka yi ta mini addu'a cewa na warware musu abin da ya ɗaure musu kai. Na ce ga abu a fili kawai, na ce malamai sun ci amanan mutane, sun karantar da su abin da ba shi ba ne, kuma inda matsala ta aka samu matsala, wannan malami in ya zo, ko in ya ga kuskuren da wancan malami ya yi sai ci, ni waye, wani ma, tun da wani ne ya faɗa haka, to ai ni ban kai shi ba. Ka gani sai su manta cewa manzon Allah nan ne fa bai kuskure. Manzon Allah shi ne wanda bai kuskure, ko sai wa'yannan ma'asumai cikin ‘ya'yan shi da Allah ya ware, su ne ba su a kuskure. To, amma sai ka ga mutane su, saboda malamin nan tsohon malami ne ya daɗe da wucewa, malaman farko ne, sai mutum ya ɗauki wannan daɗe wanda ya yi da wucewa, sai mutum ya ɗauke shi a matsayin isma, ko mi ya yi daidai ne. Ba haka ba ne. Jiya ba mu yi magana ba a wurin wa'azin a gaban shehin nan, na ce shi yasa na fito nake rusa hadisan nan da suka taɓa annabi. Na ce yaya malamai za ku ce Buhari da Muslim da wayannan duka ingantattu ne, kuma ga cin mutuncin annabi a ciki. Na ce a Buhari ne aka ce annabi ya zo fili cikin jama'a sabai na kallon shi ya hau jujin mutane, suna kallon shi ya cire gaban shi ya fitsari a tsaye. Na ce sai ce don Buhari ne ya faɗa na yadda dole in kare mutuncin annabi na. Ko? Kuma ko baban mutu aka ce ya yi haka zai ce ka zagi babana, ko? To, sai a ce don Buhari ne ya faɗa sai mu danganta wannan ƙazanta ga annabi? Na faɗa musu jiya, na ce a Buhari da sauran littafai, an ce sai Umaru fa ya yi magana da Allah wahayi ke saukan ma annabi. Na ce wannan ba cin mutunci ba ne ga manzo Allah, sai mu ce don Buhari ne ko Muslim shi ke na mun yadda? Na ce bai ni a guri na fa manzo Allah ya fi Umaru. Wani ya ce nima jama'a duka kowa na nima mu ma, ko ba ka kai ba sai ya tuje da dare. O nima na fi Umaru ko a nesa ma. Kai jinin annabi. Ai ba haɗa jinin annabi da wani, Imamu Ali ma ya faɗa haka, manzo Allah ma kuma, Imamu Maliki ma ya faɗa, Shai Tijani ma ya faɗa, ka gani, Shai Tijani ma ya faɗa, Shai Ibrahim ya faɗa diwani. Ka gani ko? Shai Ibrahim ya faɗa diwani. Ya ce da shi ne suka kai ƙololuwan martaba, su Ahlul Baiti, da manzo Allah suka kai wannan ƙololuwan martaba, ƙololuwa ne kowa ƙasansu yake. Ko, kuma haka Shai Ibrahim ya yi tiritinsu, bai yadda wani na gabansu ba. Har a jiya wurin wazi na yi bayani, na ce ku lura da Shai Ibrahim mana ko a diwanin shi, in ya kawo Bakar, ya kawo Umaru, ya kawo Usman sai ya fara kawo su. Sai kawo Ali a ƙarshe, amma maganan da zai faɗa a kan Alin kuma sai mai da Alin shine na farko. Da haka malamai gaskiya sun yi ɓanna da yawa
wallahi kuma Banu Umayya nan ne a zamanin su suka yi taba malamai kuɗi a lokacin, suka yi ta rubuta abin da suka ga dama na hadisai, malamin da yake kuma su kashe shi ko su kulle shi ya mutu a kurkuku. To don ka tsira da rayuwanka sai ka rubuta abin da suke so. To shi yasa wasu malaman masu sauran imani sosai sai suka ce to za mu bi ku sarakuna. Sai su koma gefe su rubuta duk nan da aka yi, ƙarshe sai su ce amma manya ne da manya ba a faɗi. Kaga sun san mu za mu zo mu faɗa yi. Sun rubuta ne don sun san ina nan zuwa. Sun san za a zo a faɗa, shi yasa. To kaji matsalolin da ake da shi, dole ne a tashi a gyara. Ehe? To ai shi ya canza duk abin da aka canza. You see? Babu abin da manzon Allah ya zo da shi wanda ba a canza ba. Ta Allah ya sawaka. To shi kenan dai, na'am. A'a, kowa zai shafa nashi. Ba kowa na da nashi ba? Kowa zai shafa nashi ne. Da ɗayan zai yi duka biyu. A to ya zai yi ba abin da kake da shi, abin da kake da shi ai da shi za ka yi amfani. Ta shi kenan dai sai Allah kai mu lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.